Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan gurin mu lura magana ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kun ga wannan image na wayannan mutanen kasurguman yan ta'adda ne waɗanda suke zaune a cikin ƙasar Algeria, waɗanda dai su ne sanadin duk wani harkar ta'addanci da ake cikin yankin nan na Sahel. Kuma su ne a sanadin buge wannan drone da Algeria ta yi na Mali. Saboda drone ya gansu suna nan ga wani reunion, ya yi visa su zai nan ga bugun su ne. Algeria kun san da ita da 'yan ta'addan nan duka kansu guda, sai sun kai gaggawa sun ka buge wannan drone, domin in drone nan ya buge su to duka kasurguman 'yan ta'addan ne waɗanda su suka haɗa duk wani yanki na Sahel. Domin yanki ne wannan drone ya buge wannan 'yan ta'adda su asirin su ya tono. Shi asanadin sun ka buge wannan drone na Mali kada ya buge wannan 'yan ta'adda. Yanzu ga abun mamaki, ƙasar da ake tamaka da ita ana cewa tana da ƙarfin soja cikin Afirka, to suna ne dama turji ko da wuƙa bai ka da gaban doki. Yawa duk wannan turji da ake na wani dume da wani wane ne, mu gaban zane gare mu insha Allah. Yau Algeria gashi ta kulo ruwa, ta ebo ruwan da kuwa kanta, ta takulo abin da ya fi ƙarfinta, ta ebo ruwan da kuwa kanta. Ta yi abu wanda yanzu gashi nan ta dahe kai ta rasa ina, kuma dole yanzu gashi nan drone ɗin da suke ganin kamar maƙiyanmu na cikin gida da na waje, da 'yan Mali maƙiyanmu AS, da 'yan Burkina maƙiyan AS, da 'yan Niger maƙiyan AS, yanzu dole sai su kuma su koma farin ciki kuma su koma masoyan AS. Yau gashi abun mamaki, alhamdulillah suna dariya bisa kan social media ga kullum, surtu nan inda muke suna dariya, suna turji, suna cewa Alger za ta buge Mali, wacece. Yau ga Mali ta hito ta ebo ruwan da wakata, tana neman shiri da kungiyar IS. Wannan shine ake cema neman inci na tsakani da Allah, kuma alhamdulillah sun kira gare mu 'yan Nijar. Wannan nasara tana daga nasara daga Nijar da aka taba Algeria. Nijar ta zaburo kakadai, Algeria ta shiga taisayinta, ko ba bisa kan karhin soji ba. Mun sani kasan nan uku, Algeria ta ce ta taba guda ciki, ta taba guda ba ta iya. To ka gani Nijar alakar da ke akwai, Algeria ta san da kwadawa ruwa za ta yi idan ta yi rigima da Nijar. Tattalin arzikinta zai faduwa warwas, duk bukatunta na alkhairi da take so zai faduwa, kenan tun yanzu ta nemi shiri. To kuma ku kamar yadda Najeriya ta samu matsala, makiyan Najeriya, arewacin Najeriya, makiya maikwantan Najeriya waɗanda ke kiyayya da arewacin Najeriya suka jefa 'yan uwanmu na Najeriya cikin matsala, to haka Algeria ta hange za ta jefa waɗannan mutane. Shi yasa ta kiyarda Alger ta neman negotiate ka a ta ko'ina, da in ta kuskura ta yin da ta ga Najeriya ta shiga matsala, to haka za ta shiga. Shi yasa ita ma ta neman negotiate. To wannan shine ake ce ma neman inci. Na biyu, muna kira ga 'yan uwanmu na Najeriya, ku yi koyi da 'yan uwanku na Nijar in kuna son ku samu nasara. Ku raba kanku da wannan gutsuru-tsoma, da waɗannan matsiyata shaɗannu waɗanda ake haɗa kai da su, da na Nijar waɗanda ke cikin Najeriya irin marar dalili da sararara. Ku raba kawunanku da su, wallahi in kuna son ku ci nasara. Kira ne muke gare ku, wallahi ku raba kanku ku ci nasara. Bakin mafita kenan. Idan kuna son ku ci nasara, ku raba kanku. Kun ga kudancin Najeriya da arewacin Najeriya ga sanan da ɗan arewa in ya tahi bai tsira ba. To da Allah ku raba kanku da waɗannan makiya. Nan ɓangare kuna ganin ana ta cin nasara ga 'yan ta'adda, ƙarhin addu'a ce, wallahi ƙarhin addu'a ce da muke. Ƙarfin addu'o'i ne wanda muke yi suke yin wannan nasara ga ƙasar Nijar. Kuma da Allah da annabi, shugabanninmu na Nijar har gobe, haji ba har gata, kira miki ku ci gaba da
kuna yi iya gwargwado tausayawa ga 'yan ƙasa na Nijar. To don Allah don annabi ku ci gaba da tausaya ma 'yan uwanku ɗiyanku 'yan Nijar. Menene tausaya ma 'yan Nijar? Mun sani duka halin da ake, ana cikin matsala, an tsawwala mu yanda ba a zato. Hakkuma sojojin ma'ikwantan na Nijar kun kai kuke ɗaukar kuɗaɗenku kuna zubawa cikin albashinku, kuna badawa, kuna sayan magani, kuna tausayawa. Godiya ta tabbata ga sarki Allah, alhamdulillah. Amma ɓangare kuma na wajejen kasuwanci waɗannan 'yan uwa wanda ke shiga da fice, a dinga tausaya masu suma. A san ɗan ƙasa shi ma halin da yake ciki, a tausaya masu. Wanda ya fito daga Algeria, haraka ce ta fraud, babu hanya, a tausaya mashi. Ya fito da kayan shi, ɗan Nijar ne ya shigo Nijar, a tausaya mashi. Abin ihsanin da zai bada ya bada, a tausaya mashi. Alheri ne kaso ga Nijar. Wanda ya fito daga Libya, ya ɗauko kaya, ya sau kaya, ko ya fito daga baɗa, ko ya taho da wata kaddara tashi, ko ya samu mota, ko ya samu wasu kaya na kaddara daga Libya ya shigo Nijar. Dan Allah dan annabi, 'yan uwanmu Duwan da shugaban ƙasa Baba Abdurrahman Chani, kira miki a tausaya ma waɗannan bayan Allah. Wallahi duk ana cikin wani yanayi na la ilaha ulai, amma alhamdulillahi lokaci ne. Dama in aka ce za a revolution, haraka ta ci gaba ta neman incin ƙasa, to sai an sha wahala. Wanda zai fito daga Nigeria, in ɓangaren Maraɗi, ɓangaren Kwanni, ɓangaren mai gatari, hanyar duk ɓangaren da ya shafi wannan, a tausaya mashi. Ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar. Wannan ma'ikwanta namu, uwayenmu masu albarka, sai kun yi kira da babban murya. Sannan su kuma ƙananan wanda ke cikin ƙasa, duwane, polis, ozbore, gada, duk wanda ya kasance, sai su tausaya ma kuma su ji kiran ku. Dan Allah dan annabi, a tausaya. Wannan saƙo ne zuwa gare ka Baba Abdurrahman Chani da sauran tawagarka na CNSP. Ban hidda kowa ba, kowa ya sa baki ya yi wannan magana. A tausaya ma waɗannan 'yan ƙasa, su ma su samu sukuni, su ji daɗi. An sani ana cikin wani yanayi, wallahi an sani, amma yana da kyau shi ma ɗan ƙasa a tausaya mai kawo alheri cikin ƙasar shi. Wannan kira ne gare ku, don Allah dan annabi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana sa'a. Ɓangaren nan Burkina, Nigeria, inda za a hitawa daga Lome, duk haka ne. Ɓangaren Benin ta ruwa, inda za a ƙetararwa, duka haka ne. Duk inda ya kasance inci, nema ake a tauye tsama. Allah kuma na tare da mu, yana kama mana. Allah na jin tausan bayan Allah, yana jin tausan ƙasar Nijar. An yi kuma an kasa, kuma Allah ya ce ba yarda. Da ikon Allah sai ya kafa ƙasar shi, kafar Nijar ta samu daidai. A yanzu duniya babu wata ƙasa wadda ta yi wani abu wanda ba kamar ƙasar Nijar ba. Kuma wallahi dama mun faɗi, kuma da izinin Allah Nijar za ta zama wa ƙasa ta ɗai a duniya, wanda yanda ta tashi kai tsaye, kuma insha Allah za ta zama ta ɗai. Shidda za ta koma tara, insha Allah. Duk wannan gutsuru tsoma da ake mana, insha Allah mu ci gaba da addu'a, da yarda Allah wa tara sai labari. In Allah da Allah ka shige mana gaba, Allah ka taimake mu da taimakonsa. Ubangiji Allah ka ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar. Wa'annan shugabanni, wannan uwaye na masu albarka, Allah ne ya kama na su. Don wallahi ba kowace ƙasa ba wanda Allah zai kawo irin wa'annan shugabanni kai tsaye haka kwatsam. Da gatse Allah ya maku wannan baiwa, ya maku wannan kyauta. Wallahi ba kowace ƙasa ba Allah zai ba irin wannan. Sai ƙasa wadda Allah ya san wa'annan ƙasa adalai ne kuma masu tausayi. Allah yana aiki da imanin ƙasai, da imanin da ke ga 'yan ƙasar, da tausayi da yarda da suke ma Allah. Shi yasa Allah ya kawo mana su, kuma faɗuwa ta zo daidai da zama. Kuma wannan tun daga babanmu Baba Abdurrahman Chani,
Ubangiji Allah ka tsare mana su, Allah ka kare mana su, Allah ka ɗaukaka mana su duniya da lahira. Ubangiji Allah ya sa ko da shekara 100 ce Allah ya ƙara kawo mana waɗansu ko da waɗanda sun tahi, waɗanda suka yi su. Allah ne ke jagorar wannan ƙasa ba mutum ba, duk yanda Allah ya yi, kai ɗan adam baka isa ka hana ba. Kuma Ubangiji Allah ƙara ma annab daraja, Allah ka ɗaukaka mana wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka shige mana gaba, ba mu iya ba, Allah ba mu iya ba, ya Allah, Allah kai ka iya, kuma Allah ka shige mana gaba, Allah ka taimake mu da taimakonsa, Allah ka shige mana gaba. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ka shige mana gaba, ka taimake mu da taimakonsa, Allah ka kare mana ƙasar mu Nijar. Allah ka ɗaukaka mana ƙasar mu Nijar, shugabanninmu wannan masu albarka, Ubangiji Allah ka rufa masa asiri, ka kare mu da mu da su, kuma ka ɗaukaka mana su. Insha Allah, ina muku fatan alkhairi daga naku Abdulhadi Abdu Dan Asali Maradi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.